Banza. Abokina a garin. Allah ba jau. Ya jin daɗi. Jin daɗi ga mu nan da mun yi jangon. Yau ku ne na gani nan yau ta ƙasa, kai da nake ganin can cikin gari yau kuma kai ne ta nan ƙasa. Wai ni tambaya ta ma yaushe ka dawo garin. Sauka take nan yanzu. Ya ko gida ban biya ba kawai na yi wajen ka. Kai nawa yanzu kuke da gari. Allah wallahi. Ya zubillahi. Kai a magana zaben nan. Ai sirarara sun anshe ƙasa. Fushi su yi ta fushi. Sirarara an karbi kasa. Ja gaba ya karbi kasa. Dan gidan firizdan na kusa. Ai sirarara sun ji zaɓe. A'a sun ci zaɓe. Kai ba. Yau kai ka san wani abu? A'a. Yau ina zuwa Kano. Kaji muka je muka haɗu rarara ya bani lambar shi. Ya kake hamma abokina? Ya kake hamma? To ana ji za ka rena mun wayo. Ƙaran ci gaba da bacci na. Kai asuwa za ka ce ka ga ba rarara ba. Sa. To baka yadda ba? Ban yadda ba. Wallahi halu bari in kira shi. Yana ɗagawa za ka ji ta hello Mr. AY. Amma maganar gaske. Yo Allah, yo kai. Tsakaninka da Mu yadda muka haɗu muka gaisa da rana muka rungumi juna ya Kai gawa. Ya kake mari na kuma? Ba mari ba To ne. za in kira shi. Bari in kamo shi in kira shi. Za ka ji da kanka. Duko gaji. Yawa tana ringin gane ne. Bari ya dauka. Yawa ya dauka shi. Assalamu alaikum. Allah taimake mai gida. Allah taimake ku waye. AY ne. Waye AY, wani AY?